Kai, me ke tafa da kai? Na ce yalla mai nan ofishin 'yan sanda ne? A'a, nan kasuwar kwari ce. Na ga a jikin katakar ku an rubuta wannan ginin ba na siyarwa ba ne. Sa'an bayan na shigo na ga janareto da sarka a ɗaura a ƙofar mashigar ku. Ranka ya daɗe kuma kuna tsoron ɓarayi ne? Kai, ba na son zancen banza, me ke tafa da kai? Yalla bai, sai fa kun hazarta. 'Yan bindiga na can ƙauyenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, yalla bai, ba fa anan ba, a can rigarmu. A ina rigar taku take? Tana can kusa da garin Gobir. Rigar a kusa da gari take ko kuma a wajen gari? A'a, a wajen gari take. Wane irin kaya suka sa a jikinsu? Me kuma ruwanka da irin kayan da suka saka? Kai, kana so ka koya min aiki na ne? Allah ya maka haƙuri yalla bai, ban san wane irin kaya suka saka a jikinsu ba. Ni dai kawai na ji harbe-harbe, shi ne na taho domin da sanar da ku. Sai kuma na ji sana cewa mu kwashe shanun garin mu tafi da su gaba ɗaya. A ganinka ɓarayin shanu ne ko kuma masu garkuwa da shanu ne? A'a, masu sadakar shanu ne. Wannan irin iskancin banza ne wannan. Ni fa bayan labai ba daga cikinsu nake ba, ƙararsa kawai na kawo. Ka taimaka yan labai ka zo mu tafi, lokaci yana ƙurewa. Kai, ya ishe ka haka, so kake ka nuna min kafi ni sanin aiki na ne? Ana baka haƙuri yan labai, ɓarayin shanu ne to. Su nawa ne ɓarayin? Yan labai wallahi ba san adadinsu ba, ni fa kawai ƙarar bindigarsa na ji na rugo nan domin da zo na sanar da ku. Da ka yi ƙoƙarin ƙirga su, hakan zai zo mana da sauƙi wajen aikinmu. Ban san adadinsu ba gaskiya. Wane irin bindigogi ne a hannunsu? A igwa da tankar yaƙi suka zo. Iye? Saboda Allah ba, ni da na ce maka a guje na rugo domin da zo na sanar da ku shi ne za ka rinka tambaya ta wani irin makamai suka rike? Gaskiya ne, haka ka ce ɗazu rugowa kai a guje domin ka zo ka sanar da mu. Don Allah ya labai ku hanzarta ku zo mu tafi kafin su kwashe mana shanunmu. Haka wacce shekarar ma suka zo suka kwashe mana shanu guda 41. Kuma ba ku kawo ƙararsu ba, to shi kenan ba komai za mu taimaka muku. Su nawa ne ɓarayin? Su 1000 ne. Oh, ashe fa ka ce baka gansu ba. To da farko dai za mu buɗe wa kes ɗinka fayil. To ka hanzarta ka buɗe fayil ɗin fa. Yallaɓai wallahi za su gudu. Kai, kar ka yadda ka ce za ka nuna min sanin aiki na. Yanzu abin da za ka yi ka bada naira 5,000 domin a buɗe ma fayil. Masoyiya, sahiba, farin ciki na, bugun zuciyata, rushin jikina, annurin zuciyata, ina matukan ƙaunanki masoyiya, ina son kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. Masoyi, na ji daɗin wannan kalaman naka, ina matukan ƙaunanka, ina kuma begenka a zuciyata, ina jin daɗin kasancewa ta da kai, ina kuma fatan ka zamto annurin zuciyata. Masoyiya, daman can ai ba ke ba ma ajin Zubairu bane ba. Ina ya ma za a ce har Zubairu ma ya zo yana soyayya da ke, aikin wuce ajinsa. Ina matukan ƙaunanki, yanzu kasancewa ta da ke, sai insha Allah zan rayu cikin farin ciki. Yauwa da Allah ina so ki faɗa mini menene abin da ya shiga tsakaninki da Zubairu har ya raba soyayyanku? Ka rabu da shi kawai dan wahala, ba fa wani abu kawai na nema a wajensa ba fa. Kawai na ce ne ya canja min waya, ya saya min iPhone 13 Pro Max, sannan yar motar nan ta zamani ya saya min saboda na gaji da yawo a daidaita sahu. Sai kuma bikin kawata da za a yi a Abuja, wadda ankon da aka fitar bai wuce 250 ba. Shi ne fa kawai wa'annan abubuwan na lissafa masa shi ne ya guje ni. Amma yanzu masoyi, na san za ka yi min maganin dukkanin wata damuwa ta. Na san duk abin da yake gabana, ko me ba abin da ba za ka iya min shi ba saboda na yarda da soyayyen da kake min. A'a, masoyi ina ka shiga haka? Reza yanki ba ƙauye. Kai, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya fito da ni daga wannan gidan abinci. Daga zaman farko a mazannin masoya, mu soyayyen mu lafiya kalau mu tashi mana. Amma daga zaman farko kiman lissafin wajen miliyan 1, a ina za a samu wannan kuɗin? Kai, na gode Allah, alhamdulillah.
To sannu Jalla wadda bai da gemu. Baby kada ki ɗauki maganar Musa Auta. Musa Auta ya yi wannan waƙar ne ba don komai ba sai don ya shiga tsakanin 'yan mata da samarinsu. Ya kamata ku fahimci cewa wannan maganar gemu ya yi ta ne bisa nishaɗi. Amma shi kansa in kika duba shi sosai yadda ya kamata gemunsa bai kankama yadda ake so ba shi ma kansa ɗin. Kuma ma ya kamata a ce ku fahimci shi fa gemu lokaci ne, sa'annan kuma baiwa ne. Kada maganar Musa Auta ta shiga tsakanina da ke baby. Kada soyayyar mu ta rabu saboda maganar wannan mawaƙin. Kaga in za ka nemi gemu maza ka je ka nemi gemu. Ni dai ina mai sanar maka cewa daga yau har zuwa wani lokaci na daina soyayya da saurayin da bai da gemu. In har kana so soyayyar mu ta ci gaba maza ka garzaya maza ka je ka nemi gemu. In kuma babu gemu to malam da Allah kada ka ƙara zuwa kofar gidanmu daga yau. Baby dan girman Allah, dan girman kudura da kirara, dan Allah baby kin san ke kadai na rike ba da wacce nake so face ke, dan Allah ke haƙuri. Wallahi ina mai sanar miki ki haƙuri wannan maganar mawaƙin duka yaudara ce so yake shiga tsakanina da ke ki duba irin dadewar da muka yi muna soyayya da ke. Amma daga yin wannan waka ni ma dai laifina ne ni ne na zo na kunna miki wannan waka har na tura miki. Gashi maganar wannan mawaƙin ta shiga cikin zuciyanki kin ɗauke ta da gaske. Wallahi ina mai sanar miki cewa shi fi gemu lokaci ne nan gaba kaɗan zaki gane da gemu ki haƙuri baby mu ci gaba da soyayyar mu. Kaga kana da gemu baka da gemu kada ka ƙara zuwa wajena iya shine maganan kawai da zan maka. Kada ka laka ma wani mawaƙi bai Musa Auta babu abin da ya shafi wannan mawaƙin. Shi dai yayi faɗi gaskiya ne mu ma kuma muka ji kuma magana ta gaskiya saurayi mai gemu ai ya fi ma abin alfahari ka nuna shi makawayenka. Daga yau kada ka ƙara zuwa gona in har baka da gemu. Iya maganar da zan faɗa ma kenan sai an jima. Musa Auta wato dole ma sai mun ɗau mataki akan wannan mawaƙin. Saboda mai dalili na farko shine ya raba 'yan mata da samarinsa akan wannan waƙa tasa. Dole za mu ɗau mataki a kansa ko mi ƙararsa ma akan wannan magana. To amma ni meye ne abin yi? Me ya kamata ne domin na magance wannan matsalar tawa? Yawwa bari na garzaya shagon wannan askin da ke can babban layi. Bari na je nima a dasa min gemu kamar yadda ake dasa ma sauran samarin da na ji labari. Na gane bari je a dasa min yanzu. Baby to ya kika gani yanzu? Gashi nan ina da gemu ne. Gashi nan kin gani ba ma guda ɗaya ne da ni ba. Gemu na har guda 2 ne ma suka fito. To ya kika gani yanzu? Baby wai daman kai ne? Wallahi ni ban ma gane ka ba. Ya haka wani irin gemu ne haka? Gemun ka irin na Fir'auna ne fa. Gaskiya baby ni maganan gemun ma na haƙura ka je ka cire wannan gemun. Na haƙura ka zo mu ci gaba da soyayyen mu. Na haƙura da maganar Musa Auta din nan. Yar uwa abinda nake so ki kawo mini ina so ki kawo mini shinkafa da miya mai kyau sannan sai ki duba wato ainihin kaza dafaffiya wata ta ji wuta sosai sai ki sako min ita a laida ita kuma daban sai ki dora mini kirjin zabuwa a kayan ainihin kan shinkafa. Idan kin dora min wannan kirjin zabuwa sai kuma ki karbi rufai da yagwar mai kyau ki samu a laida sai ki kawo mini ne so sai ki faɗa min kuɗin. Yau wayar uwa sannan sai ki taho mini da ainihin zuma mai kyau mai inganci ita ma ki saka min ita a leda. Yau ranka ya daɗe ga abin da ka faɗa an aiwatar maka gaba ɗaya ga sanan an sa masu a leda. Yanzu abin da ya rage ga bil nan sai ka duba sai ka ba mu kuɗin. Ainihin ina godiya make sannan bari na duba bil ɗin gaba ɗaya na ga nawa ne abin da ya kama. Sannan ban duba laidai ba ina fatan da kin samun wannan ingantaccen zuma a cikin wannan laidan da kuma ya gwadi rufai da ya gwadko. Wato ainihin yar uwa wannan bil din kwana wani na ga fakin sa kusan naira 5,000 a cikin wannan bil din. Yanzu wannan kayan da na karba har ya kai 5,000? Ranka shi daɗe wannan bil ɗinka ne naira 5,000 cif kuɗinka kenan kuɗin kayan da ka faɗa mana akan makawa maka kenan. Wato ainihin na jima ban ga asalin barayi masu sai da abinci irin ku ba.
wannan iya abincin da kika saka mini da wannan abubuwan su ne kike cewa in baku naira 5,000. 5,000 wasa ne? Ke yarinya, ki je ki tuho mini hajiyar taku mai ita wannan gidan abincin ta zo mu yi magana da ita. A'a ustazu, wallahi in na kira ma hajiyata za ka fuskanci wulakanci a wajenta. Ba ta da mutunci ko kaɗan. Mu kanmu da muke tare da ita ma tsoronta muke yi. Wato ainihin ko ita wace ce, ina so ki je ki kira min ita mu yi magana da ita. Wannan dan abincin da kika zuba min da kaza guda ɗaya kawai da rufe da yogurt da zuma sai ku ce mini naira 5,000 saboda ku barayi ne. Maza ki je ki gaya ma hajiya ɗin ta zo ta mu yi magana da ita tukunna. Yauwa, ina kuɗin abincin da na zuba miki wadda kika kai ma shi wannan ustaz ɗin da yake faɗa. Hajiya, wannan ustaz ɗin da aka zuba ma abinci ne, ya ce shi ba zai biya wannan abincin ba saboda wai abincin ya masa tsada. Na ya bani kuɗin yaƙi, ya ce wai in turo ki ku zo wai ku yi magana da shi. Shi ne na zo na gaya miki ki je ku yi magana da shi ki karɓi kuɗin. Akan me zai ce ba zai biya wannan abincin ba? Saboda me? Mu kayan abincin a kyauta muke samu ne? Wallahi ke zagayo maza ki zo ki ci gaba da dafa wannan abincin. Barin je in same shi, za a yi ta ƙare. Wallahi in yi wasa sai na sa an ɗaure shi wallahi, ko shi ɗawaye ko ɗan waye ne shi a cikin garin nan. Ashe malam ne. Malam san da zuwa. To ya gida ya aikin? Ai malam ban san kai bane ba wallahi. Yarinyar ma ba da san kai bane ba, shi yasa ta yi wannan suruta. Kai hakuri malam, kuɗin abincin da aka zuba ma gaba ɗaya da komai. Kar ka damu, kawai an yafe, ba sai ka biya ba malam. Sannan kuma yanzu bari in je zan mata magana, za ta kawo ma abinci a leda da sauransu saboda yara. Mun gode sosai malam da ziyartar wajen abincinmu, muna godiya sosai. Hajiya, wato ina ainihin godiya. Na gode sosai da bisa wannan kyauta da kika mini. Ina godiya sosai. Sannan insha Allahu idan na je ni gida a lokacin da zan gabatar da sallah, insha Allahu zan sake addu'a. Na gode sosai hajiya. A'a malam, ai mu ne da godiya. Muna matukan godiya sosai malam. Barin je in sanar da ita akan ta zubo abincin da sauran wani kaji da muke da su a ciki duka ta kawo ma malam ga kai ma almajiri. Muna godiya sosai da ziyartar wannan waje namu. Maza ki garzaya ki je ki ɗibi wannan abincin ki kai ma malam. Ki ɗibi duk wasu kaji da suka rage a cikin wannan gidan da muke da su a yanzu a miya. Maza ki ɗiba, maza ki je ki kai masa. Ki haɗa ki ƙara masa zuman ma ki kai masa. Wallahi kin yi kwana. Kin san ku waye wannan? Hajiya, gaba ɗaya abincin kika ce faɗi ba a kai masa da sauran duk wasu kaji. Ya za a yi bai ba da wancan kuɗin ba kuma hallawa ƙara masa wani abincin? Hajiya, wai dan Allah shi wannan wane ne wannan ustazin ne? Maza ki je ki abin da na ce miki. Maza ki ɗiba abincin ki kai masa. Wai baki gane shi bane? Ba kya ganin gemunsa da shigarsa da yanayinsa? Wannan ai kowa duniya ta san shi. Ba kowa bane ba fa, shekau ne fa. Hajiya, shekau dai. Shekau na Maiduguri? Wanda ya kake? Ya al'amura? Kwana da yawa na ta neman ka zo mu dan tattauna mai taɗi, amma shiru na rasa ka. To ya abubuwa ya mai suke faruwa a duniya? To ai labaran suna da yawa. Wani irin labari kake so kenan? Duk labarin da kake da shi kawai ka bani, ina sauraron ka. Labari na farko, wani ne ya haukace a Zaria. Da ya tabbatar cewa ya haukace sai ya kai kansa gidan mahaukata. Gaskiya ne ban yarda cewa mahaukaci bane, domin ya za idan misali ya yarda cewa shi mahaukaci ne, ta yaya wani irin tunani ya tukunne ga ya dace akan cewa ya kamata a kai gidan mahaukata? To ai babu ruwana, saboda iya labarin da na sani ni shi nake baka. Oke, to ina jin ka, mu je zuwa. Labari na biyu, wani bakano ne ana bin sa bashin miliyan 10 a satin, kuma aka kore shi daga wajen aiki, sannan gidansa ya kama da gobara. Kawai sai ya kashe kansa kuma ya gudu. Alƙur'an ban ga laifinsa ba, domin ko ni ne guduwa zan yi, saboda idan na tsaya na tabbatar za a yanke mu hukuncin kisa. Labari na uku, wani bakano ne mafarki an bashi kyautar mota da kyautar naira 100,000 ya sa mai. Bayan yana cikin yin mafarkin kawai sai ya farka ya ga an ɗauke mota, an ɗauke ɗan mukulli gaba ɗaya. Kawai sai ya koma baccinsa, yana koma baccinsa kenan ba jimawa sai mafarki cewa gashi ne yana banɗaki.
yana cikin banɗaki yana fitsari, yana farkawa kawai sai ji jagab ya jige gaba ɗaya da fitsari. Kai gaskiya ina ga dai kafin ya farka a baccin ne aka zo aka ɗauke mota da ɗan mukulli da kuɗin. To ni dai babu ruwana, iya labarin da na sani ni shi nake baka. Yau labari na 4, wani ɗan Kano ne yake da budurwa a Kaduna. To tana ta masa gori akan cewa ya ƙi ya zo ya gaida iyayenta. Kawai wataran sai ya shirya ya kama hanya ya tafi Kaduna domin ya je gaida iyayen nata. To bayan ya gaida iyayen nata ne sai ta kawo masa abinci. Yana buɗe abincin kenan kawai sai ya ga fate da ludayi a cikin kwano. To shine sai yake tambaye ta yake cewa to ina siga? Shine take ce masa a sai dai kawai a kawo maka gishiri da magi ka ƙara. Tab Ijan, wallahi da a ce ni ne saurayin sai na buga mata wani, sannan gargaɗe ta akan cewa muddin ta zo gidana kada ta sake ta min irin wannan abin. Yawwa labari na 5 ya faru ne shi kuma a kaina. Kwanaki ina gaya maka cewa ina so zan sayi memory 8 gig, sai na garzaya kasuwan waya na je na siyo memory 8 gig. Bayan na siyo memory ne na zo ni gida kenan ba jimawa sai memory ya faɗi a tsakar gidanmu. Yana faɗuwa aiko sai kaza ta zo wuf ta ɗauke shi kawai sai ta haɗe memory. Bayan ta haɗe memory ne kenan ke da wuya, bayan na zo na zauna kawai sai muka ji kaza tana waƙan DJ AB. Kutumar uba, amma gaskiya na yadda cewa lallai kai shahararre ne. Kai to amma dai Wendy, ni ma barin baka labari na guda ɗaya. Lokacin ina matashi jikina da ƙarfi, mun je mu ce na lodin goruba. Bayan an gama mana lodi mun kamo hanya kenan, kawai sai motar mu ta san matsala. Muka yi motar nan ta tashi ta ƙi. Kawai da raina ya ɓaci, sai ne mai gida na magana akan ya ɗaura min igiya a kunkumina. Nake gaya ma Wendy tun daga China na jawo wannan mota har cikin garin Kano da lodin goruba. Kai, tab, tun daga China ka jawo mota ka taho nan Najeriya da mota a kunkuminka. To wannan labarin na ban taɓa jin ƙarya irin ta ba. Kai ƙarniyanka na ce. Kai labari 5 ka zo ka bani, ban ƙaryata ko guda ɗaya a ciki ba. Sai ni da na baka labarin da ya faru a kaina, shine za ka ƙaryata kai tsaye. Ka zo neman aiki ne ko kuma turo ka akai kawai ka tsaya kana kallo na? A'a, haka shi daɗe. Neman izini nake daga wajenka saboda kada saba ƙa'idan yadda kuke. So nake ka ban dama sai na zauna. Kai ne fa bani da lokaci. Mun zaka yi ƙoƙari ka zauna na ma duk tambayar da nake so na ma. Yawa, an kira ni ina matuƙar godiya da ban dama da kai na zauna. Kaga da farko mene sunanka tukunna? Sunana Burataudu. To Malam Burataudu, mene ƙwarewarka me kuma matakin karatunka? Na da matakin karatu da digirin da girgir. Na yi karatu na a jami'ar ABU Jigawa. A'a, Jigawa fa, Jigawa kace fa. ABU Jigawa kuma? Kai, kalau ka kake? ABU Jigawa ne. Na yi digirin da girgir ina a ABU Jigawa. A'a, to fa. ABU Jigawa. Amma Lala ya kai sau nawa ka nemi aiki tun bayan gama karatunka a ABU Jigawa din? Na nemi aiki ya kai sau 14 zuwa 15 dai a rayuwata. Amma har yanzu ne ban dace da samun aiki ingantacce mai kyau ba. To ka samu aiki? Na gode yalla bai. Ce na ce ka kaddara ka samu aikin. A rana ta farko ka zo ofishi, kana zuwa ofishinka sai ka ga ofis ya kama da wuta. Ya za ka yi? Gobara a ranar farko kuma? Yalla bai, ya haka? Ka rufe baki, ofishi ya kama da wuta. Yaya za ka yi? Yalla bai, ai akwai waya a ofishi. Sai ne kokarin yana kira hukumar yan kwana su zo su kashe wuta. Kamar su zo kuma ni sai ne kokarin kashe wuta. Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yaya za ka yi? Yalla bai, sai ɗauki wayar a hannuna sai ne kokarin yana kira yan kwana
kafin nan sai ne kokari kashe wuta. Wayan ai babu kati, sannan kuma batirin waya ma ya yi shutdown. Yawan ya laɓe zai shiga cikin ofis sai nawa irin wannan jimbo dikin da koda ta ɓaci sai ɗauko ya hiya ciki sai ya san kaba wutar kafin su zo. Botikin ya fashe, kuma ma babu yashi, yaya za ka yi? Kai, to yaya zan yi kenan tun da babu so. Yawa ya laɓe sai na ƙoƙari akwai banɗaki. Yawa sai na shiga banɗakin. Ya zo ya ɗebi ruwa a cikin banɗakin a botike sai zo san kaba wutar. Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba, babu ruwa, yaya za ka yi? Yawa ya laɓe mahaya sai ya hau mahaya. Ban biya kamfanin wuta ba, babu wuta, an yanke wuta, to yaya za ka yi? Ya laɓe sai na goma takalkalu na daka na yi ƙasa sai ya samu ma'aikatan ofihina sai na faɗa masa akan cewa zai kira yan kwana-kwana kafin nan ne sai ne ƙoƙari da yana kashe wuta. Ba zai yi ba domin ma'aikacin ofishin kurma ne sannan baya gani idan dare yayi, yaya za ka yi? An kashe daɗe na haƙura da aikin gaba ɗaya ko ba wa haƙoƙinsu. Wannan aiki ka ce masifa na haƙura ma gaba ɗaya da neman aikin. Kai, abubuwan mamaki ba sa taɓa ƙarewa a duniya. Kamar wani irin abun mamaki kake nufi kenan? Lokacin mun je sayan waya, mun je za mu siya wannan wayan sai muka yi kiliya da wata mata. Muna kiliya da ita, to matan tana da ciki, tana da juna biyu. Sai ɗan cikinta kawai sai yake ce mun, babu ina kwana. Kai, wannan abu ya ban mamaki sosai. Yi ne nake tambayin matan, wai wane ne yake magana? Yi ne ta ce ai ɗan cikinta ne yake mun magana. Wai yaron ya ga mun yi kama da mahaifinsa ne wanda ya mutu. Shi ne da ya gani yake ce mun sandu baba. Wannan har wani abun mamaki ne ma? Abun mamaki a duniya baya ƙarewa. Bari na baka labarin wata tafiya da muka yi daga Kano zuwa Zaria. Abin kan ai ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba. Mun kama hanya daga nan Kano muna cikin tafiya, ba mu ƙarasa Kaduna ba sai mayin mu ya ƙare a Zaria. Muka je mu shan mai, muka samu layin mai, muka matsa har muka je kan layin mu. Da muka je kan layin mu aka zuba mana mai. An zo ana tambayar direba kuɗin mai. Ashe direban ya mutu awa 2 ma da suka wuce tun a cikin Kano. Motan ita da kanta take tafiya ta kawo mu hannan gidan mai. Kai, akwai abin mamaki fa. Kai, gaskiya wannan yaro akwai ƙarya a gunka. Wannan wace irin kalan ƙarya ce wannan? Gaskiya ƙaryar ka wannan ta musamman ce. Yanzu babu wannan maganar da ka faɗa kai ban ce ka yi ƙarya ba sai ni da na faɗi wannan. Ai an ce bin na gaba bin Allah, abin da na gaba ka ga yana yi kai ma ka kwatanta. To na ga ka kai wannan ƙaryan ne yasa ni ma na kindi motawa kaga 1-1 kenan. Wannan kotu mai albarka ta yanke wa Hajiya Bintalo ɗaurin shekara 5 ko kuma taron naira 450. Amma an turo mana da sako akan cewa an tambaya a kotu waye ne zai tsaya mata, sai aka ce wani saurayi mai suna Jagwado ya tsaya mata a maimakonta saboda baya son a ɗaure wannan matar. To saboda haka ya sa muka kira ka wannan ofis ɗin namu, ba don komai ba sai don mu ji daga bakinka, sannan ka biya wannan kuɗaɗe da aka yanke mata
na wannan tara naira 450. Kai kace 450? Wai ni ko ina zan samu wannan kuɗin? 450? Ranka shi daɗe, 450 baka ce? Shi ne adadin kuɗin da aka yanke mata a matsayin tara. Sannan a kotu kuma an yi tambaya akan cewa waye ne zai tsaya mata. To yi ne sai ka ce kai za ka tsaya mata, za ka biya wannan kuɗin. To saboda haka ne sa muka kira ka nan domin ka sauke wannan kuɗin, domin mai Hajiya Bintalo ta sami yancin kanta. To muna jira ka kawo kuɗi Malam Jagwado. Wallahi tallahi ranka ya daɗe, na ɗauka tsayuwa irin haka ce kawai ita yi ne zai sa ta samu yancin kanta, amma ni ba wai da wani nufi na yi wannan magana ba. Wallahi ranka ya daɗe, kai ranka shi daɗe, wallahi na zauna mata, na fasa tsayuwa ma gaba ɗaya. har yau nake gaya ma babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya. He is the richest man on earth. Oh, Kamal, ai ba musu nake na kai ba kuma ce ma ne ban yadda ba. Amma bayanai sun tabbatar Warren Buffett yana da kuɗi ba kaɗan ba, wanda har ana cewa ma ya ba wa Bill Gates tazara ta kuɗi, wanda kuɗin ba kaɗan ba ne, kai ina tunanin ma yanzu ya zarta. Buffett ɗin? Mana Buffett ɗin. Yanzu haka abin da Bill Gates yake da shi yana da dalar Amurka biliyan 86. Shi kuma abin da Buffett yake da shi yana da zunzurutun kuɗi dalar Amurka biliyan 75 kenan. Kaga abin da yake tsakanin su biliyan 11 kenan. Kuma ka san wace sana'a ya rike? Babu abin da ya rike kawai illa software. Software ka san a duniya yanzu babu abin da ya kai software kawo kuɗi. He kuma wannan yaro Mark Zuckerberg fa, mai Facebook, he kuma mai mallaka. Shi abin da yake da shi yana da dalar Amurka biliyan 56. Biliyan 56? Kuma iya Facebook ya dogara da shi. Kuma ka san shekarunsa nawa? Kwata-kwata nake gaya ma shekararsa 33. Dan Muhammadu Rasulullahi. Wallahi nake gaya ma. Yo, ai mun girme shi. Wallahi kaninmu ne. Wallahi mun girme shi. Mana kaninmu ne. Dukkan mu babu wanda bai wuce shekara 35 ba. Ai mun girme shi. Wallahi kaninmu ne. Mun girme shi, mun fiye shi. Ga shi nan mu ko ba mu da ko sisi. Kai abokina wallahi gaba ɗaya maganar neman aikin nan namu ta ishe ni. Haba neman aiki sai nema muke amma a yaƙi. Digirin nan ga ta mun yi ta fresh digiri amma ga shi mun zo mun kare a yawon neman aiki ya ki samu. Wato ni baka san ma me yake ci mutuwa ƙwarya ba. Duk gunda muka je neman aiki sai mu samu gasar digiri sama da mutum 100. Kowa jira aiki yake samu aiki amma aikin ya ki samuwa. Kai abokina wallahi kawai burzan saya. Wallahi burzan saya kawai na fara fita tare da. Yaran nan ne ma, ka kusan abin da yake ɗauka a sati guda? Kana wata maganar sati guda. Ka san ku abin da yake ɗauka a awa ɗaya? A duk awa ɗaya a kuɗin Najeriya yana ɗaukan miliyan 1.600 ne. A awa guda? Awa guda nake gaya ma. Sani yanzu abin da ake ciki da Messi da Ronaldo sun mika bukata suna so a biya su sama da haka. La ilaha illallah. Kuma biyan su za su yi? Mana biyan su za su yi mana. Ai dole na fara training. Wallahi kwanan da zan fara fita training. Ai wallahi ko kullun za ka ringa training, kullun ka ringa fita training. Wallahi ko a cikin club din anguwar ku ba za ta tafi da kai mace ba. Kaka, tun jiya nake maka magana ka ki ka kula ni. Wai me na maka ne? Yaro, jiya da daddare ina cikin mafarki mai daɗi. Mafarkin da nake da burin tun ina da idanu na samu na cika wannan buri nawa ko a mafarki ko a zahiri. Mafarkin nawa ku shine ina so Allah ya bani mota mai kyau kyakkyawa. Ina cikin mafarkin kenan jiya ka zo ka tashe ni. Alhaji Aliko Dangote ya miko min mukullin mota. Ina kokarin zan karba kawai ka zo ka tashe ni. To wannan abin ni shine fusata ni. To kaka ka yi hakuri,
amma dan Allah ina so zan ma wata tambaya dan Allah. To yaro, ina jiran tambayar ka. Allah ya sare karka mun tambaya irin daren nan wacce za ta fusata ni. Maza yi tambayar ka, ina jin ka. Yawwa kaka, tambayar da nake so na maka, wai kai kan ba makaho ba ne? Yaro kwarai kuwa, ainihi makaho ne. Akallanta dai na kai shekara wajen 15 da makancewa. Amma yaro me yasa ka min wannan tambaya? Yawwa to kaka, a matsayinka na makaho, tambayar da nake so na ma ita ce, kukan makafi idan kuna mafarki bidiyo kuke gani ko kuma audio? Yaro ƙaniyar ka nace. Yar uwa, abinda nake so ki kawo mini, ina so ki kawo mini shinkafa da miya mai kyau, sannan sai ki duba wato ainihin kaza dafaffiya wata ta ji wuta sosai, sai ki sako min ita a laida ita kuma daban, sai ki dora mini kirjin zabuwa a kayan ainihin kan shinkafa. Idan kin dora min wannan kirjin zabuwa, sai kuma ki karbi rufai da yagwat mai kyau ki samu a laida, sai ki kawo mini ya so sai ki faɗa min kuɗin. Yau yar uwa, sannan sai ki taho mini da ainihin zuma mai kyau mai inganci, ita ma ki saka min ita a leda. Yau ranka ya daɗe, ga abin da ka faɗa an aiwatar maka gaba ɗaya ga sanan an sa masu a leda. Yanzu abin da ya rage ga bil nan, sai ka duba sai ka ba mu kuɗin. Ainihin ina godiya make, sannan bari na duba bil ɗin gaba ɗaya na ga nawa ne abin da ya kama. Sannan ban duba laidai ba, ina fatan da kin samun wannan ingantaccen zuma a cikin wannan laidan da kuma ya gwadi rufai da ya gwadfo. Wato ainihin yar uwa, wannan bil ɗin kwana wani na ga fakin sa kusan naira 5,000 a cikin wannan bil ɗin. Yanzu wannan kayan da na karɓa har ya kai 5,000? Ranka shi daɗe, wannan bil ɗinka ne naira 5,000 cif kuɗinka kenan, kuɗin kayan da ka faɗa mana akan makawa maka kenan. Wato ainihin na jima ban ga asalin barayi masu sai da abinci irin ku ba. Wannan iya abincin da kika saka mini da wannan abubuwan su ne kike cewa in baku naira 5,000 wasa ne? Ke yarinya, ki je ki tufo mini hajiyar taku mai ita wannan gidan abincin, ta zo mu yi magana da ita. A'a ustazu, wallahi in na kira ma hajiyata za ka fuskanci wulakanci a wajenta, ba ta da mutunci ko kaɗan. Mu kanmu da muke tare da ita ma tsoronta muke yi. Wato ainihin ko ita wace ce, ina so ki je ki kira min ita mu yi magana da ita. Wannan dan abincin da kika zuba min da kaza guda ɗaya kawai da rufai da yogurt da zuma, sai ku ce mini naira 5,000 saboda ku barayi ne. Maza ki je ki gaya ma hajiya ɗin ta zo ta mu yi magana da ita tukunna. Yauwa, ina kuɗin abincin da na zuba miki wadda kika kai mashi wannan ustaz ɗin da yake faɗa. Hajiya, wannan ustaz ɗin da aka zuba ma abinci ne, ya ce shi ba zai biya wannan abincin ba saboda wai abincin ya masa tsada. Na ya bani kuɗin yaƙi, ya ce wai in turo ki ku zo wai ku yi magana da shi. Shi ne na zo na gaya miki ki je ku yi magana da shi ki karɓi kuɗin. Akan me zai ce ba zai biya wannan abincin ba? Saboda me? Mu kayan abincin a kyauta muke samu ne? Wallahi ke zagayo maza ki zo ki ci gaba da dafa wannan abincin. Bari in je in same shi, za a yi ta ƙare. Wallahi in yi wasa sai na sa an ɗaure shi, wallahi ko shi ɗawaye ko ɗan waye ne shi a cikin garin nan. Ashe malam ne, malam san da zuwa. To ya gida ya aikin? Malam ban san kai bane ba wallahi, yarinyar ma ba da san kai bane ba, shi yasa ta yi wannan suruta. Ka yi haƙuri malam, kuɗin abincin da aka zuba ma gaba ɗaya da komai, kar ka damu, kawai an yafe ba sai ka biya ba malam. Sannan kuma yanzu bari in je zan mata magana, za ta kawo ma abinci a leda da sauransu saboda yara. Mun gode sosai malam da ziyartar wajen abincinmu, muna godiya sosai. Hajiya, wato ina ainihin godiya, na gode sosai da bisa wannan kyauta da kika mini, ina godiya sosai. Sannan insha Allahu idan na je ni gida a lokacin da zan gabatar da sallah, insha Allahu zan sake addu'a. Na gode sosai hajiya. Malam, ai mu ne da godiya,
muna matukan godiya sosai malam. Barin je in sanar da ita akan ta zubo abincin da sauran wani kaji da muke da su a ciki duka ta kawo ma malam ka kai ma almajiri. Muna godiya sosai da ziyartar wannan waje namu. Maza ki garzaya ki je ki ɗibi wannan abincin ki kai ma malam. Ki ɗibi duk wasu kaji da suka rage a cikin wannan gidan da muke da su a yanzu a miya. Maza ki ɗiba, maza ki je ki kai masa. Ki haɗa ki ƙara masa zuman ma ki kai masa. Wallahi kin yi kwana. Kin san ku waye wannan? Hajiya gaba ɗaya abincin kika ce faɗi ba a kai masa da sauran duk wasu kaji. Ya za a yi bai ba da wancan kuɗin ba kuma hallawa ƙara masa wani abincin? Hajiya wai dan Allah shi wannan wane ne wannan ustazin ne? Maza ki je ki abin da na ce miki. Maza ki ɗiba abincin ki kai masa. Wai baki gane shi bane, ba kya ganin gemunsa da shigarsa da yanayinsa? Wannan ai kowa duniya ta san shi, ba kowa bane ba fa, shekau ne fa. Hajiya shekau dai, shekau na Maiduguri? Wanda ya kake, ya al'amura, kwana da yawa na ta neman ka zo mu dan tattauna mai taɗi amma shiru na rasa ka. Tura abubuwa ya mai suke faruwa a duniya. To ai labaran suna da yawa, wani irin labari kake so kenan? Duk labarin da kake da shi kawai ka bani, ina sauraron ka. Labari na farko, wani ne ya haukace a Zaria, da ya tabbatar cewa ya haukace sai ya kai kansa gidan mahaukata. Gaskiya ne ban yarda cewa mahaukaci ba ne, domin ya za idan misali ya yarda cewa shi mahaukaci ne, ta yaya wani irin tunani ya yi tukunne ga ya dace akan cewa ya kamata a kai gidan mahaukata? To ai babu ruwana, saboda iya labarin da na sani ni shi nake baka. Oke, to ina jin ka, mu je zuwa. Labari na biyu, wani bakano ne ana bin sa bashin miliyan 10 a satin, kuma aka kore shi daga wajen aiki, sannan gidansa ya kama da gobara. Kawai sai ya kashe kansa kuma ya gudu. Alƙur'an ban ga laifinsa ba, domin ko ni ne guduwa zan yi, saboda idan na tsaya na tabbatar za a yanke mu hukuncin kisa. Labari na uku, wani bakano ne mafarki an bashi kyautar mota da kyautar naira 100 ya sa mai. Bayan yana cikin yin mafarkin kawai sai ya farka ya ga an ɗauke mota, an ɗauke ɗan mukulli gaba ɗaya. Kawai sai ya koma baccinsa, yana koma baccinsa kenan ba jimawa sai ya mafarki cewa gashi ne yana banɗaki. Yana cikin banɗaki yana fitsari, yana farkawa kawai sai ji jagab ya ji gaba ɗaya da fitsari. Kai gaskiya ina ga dai kafin ya farka a baccin ne aka zo aka ɗauke mota da ɗan mukulli da kuɗin. To ni dai babu ruwana, iya labarin da na sani ni shi nake baka. Yau labari na 4, wani ɗan Kano ne yake da budurwa a Kaduna. To tana ta masa gori akan cewa ya ƙi zo ya gaida iyayenta. Kawai wataran sai ya shirya ya kama hanya ya tafi Kaduna domin ya je gaida iyayen nata. To bayan ya gaida iyayen nata ne sai ta kawo masa abinci. Yana buɗe abincin kenan kawai sai ya ga fate da ludayi a cikin kwano. To shine sai yake tambaye ta, yake cewa to ina siga? Shine take ce masa a sai dai kawai a kawo maka gishiri da magi ka ƙara. Tab Ijan, wallahi da a ce ni ne saurayin sai na buga mata wani, sannan gargaɗe ta akan cewa muddin ta zo gidana kada ta sake ta min irin wannan abin. Yawwa, labari na 5 ya faru ne shi kuma a kaina. Kwanaki ina gaya maka cewa ina so zan sayi memory 8 gig, sai na garzaya kasuwan waya na je na siyo memory 8 gig. Bayan na siyo memory ne na zo ni gida kenan ba jimawa sai memory ya faɗi a tsakar gidanmu. Yana faɗuwa aiko sai kaza ta zo wuf ta ɗauke shi, kawai sai ta haɗe memory. Bayan ta haɗe memory ne kenan ke da wuya, bayan na zo na zauna kawai sai muka ji kaza tana waƙan DJ AB. Kutumar uba, amma gaskiya na yadda cewa lallai kan shahararre ne. Kai to amma dai Wendy, ni ma barin baka labari na guda ɗaya. Lokacin ina matashi jikina da ƙarfi, mun je mu ce na lodin goruba. Bayan an gama mana lodi mun kamo hanya kenan, kawai sai motar mu ta san matsala. Muka yi motar nan ta tashi ta ƙi. Kawai da raina ya ɓaci, sai na yi mai gida na magana akan ya ɗaura min igiya a kunkumina. Nake gaya ma Wendy tun daga China na jawo wannan mota har cikin garin Kano da lodin goruba. Kai, tab! Tun daga China ka jawo mota ka taho nan Najeriya da mota a kunkuminka. To wannan labarin na ban taɓa jin ƙarya irin ta ba. Kai ƙarniyanka na ce. Kai labari 5 ka zo ka bani, ban ƙaryata ko guda ɗaya a ciki ba.
sai ni da na baka labarin da ya faru a kaina shine za ka karyata kai tsaye. Ka zo neman aiki ne ko kuma turo ka akai kawai ka tsaya kana kallo na? A'a, an ka shi daɗe. Neman izini nake daga wajen ka saboda kada saba ka'idan yadda kuke. So nake ka ban dama sai na zauna. Kai ne fa bani da lokaci. Mun zaka yi kokari ka zauna na ma duk tambayar da nake so na ma. Yawa, an kai daɗe ina matuƙar godiya da ban dama da kai na zauna. Kaga da farko mene sunanka tukunna? Sunana Bura Taudu. To Malam Bura Taudu, mene ƙwarewarka me kuma matakin karatunka? Na da matakin karatu da digirin da girgir. Na yi karatu na a jami'ar ABU Jigawa. A'a, Jigawa fa, Jigawa kace fa. ABU Jigawa kuma? Kai, kalau ba kake? ABU Jigawa ne. Na yi digirin da girgir ina a ABU Jigawa. A'a, to fa. ABU Jigawa. Amma Allah ya kai sau nawa ka nemi aiki tun bayan gama karatunka a ABU Jigawa din? Na nemi aiki ya kai sau 14 zuwa 15 dai a rayuwata. Amma har yanzu ne ban dace da samun aiki ingantacce mai kyau ba. To ka samu aiki. Na gode yalla bai. Ce na ce ka kaddara ka samu aikin. A rana ta farko ka zo ofishi. Kana zuwa ofishinka sai ka ga ofis ya kama da wuta. Ya za ka yi? Gobara a ranar farko kuma? Yalla bai, ya haka? Ka rufe baki, ofishi ya kama da wuta. Yaya za ka yi? Yalla bai, ai akwai waya a ofishi. Sai ne kokarin da kira hukuma ya kwana su zo su kashe wuta. Kamar su zo kuma ni sai ne kokarin kashe wuta. Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yaya za ka yi? Yalla bai, sai ɗauki wayar a hannuna sai ne kokarin da kira yan kwana. Kafin nan sai ne kokarin kashe wuta. Waya ai babu kati. Sannan kuma batirin waya ba ya yi shutdown. Yawan yalla bai, zai shiga cikin ofis sai nawa irin wannan jimbo dikin da koda ta ɓaci. Sai ɗauko ya hiya ciki sai san kaba wutar kafin su zo. Botikin ya fashe, kuma ma babu yashi. Yaya za ka yi? Kai, to yaya zan yi kenan tun da babu so. Yawa yalla bai, sai na kokari ai akwai banɗaki. Yawa sai na shiga banɗakin. Ya zo ya ɗebi ruwa a cikin banɗakin a botike sai zo san kaba wutar. Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba. Babu ruwa. Yaya za ka yi? Yawa yalla bai, mahaya. Sai in hau mahaya. Ban biya kamfanin wuta ba. Babu wuta. An yanke wuta. To yaya za ka yi? Yalla bai, sai na goma takalkalu. Na daka na yi ƙasa sai na samu ma'aikatan ofishina sai na faɗa masa akan cewa zai kira yan kwana kamar na ne sai na ƙoƙari da yana kashe wuta. Ba zai yi ba domin ma'aikacin ofishin kurma ne sannan baya gani idan dare yayi. Yaya za ka yi? An kashe daɗe na haƙura da aikin gaba ɗaya ko ba wa dokinsa. Wannan aiki ka ce masifa na haƙura ma gaba ɗaya da neman aikin. To sannu Jalla wadda bai da gemu. Baby kada ki ɗauki maganar Musa'auta. Musa'auta ya yi wannan waƙar ne ba don komai ba sai don ya shiga tsakanin 'yan mata da samarinsu. Ya kamata ku fahimci cewa wannan maganar gemu ya yi ta ne bisa nishaɗi. Amma shi kansa in kika duba shi sosai yadda ya kamata gemunsa bai kankama yadda ake so ba shi ma kansa ɗin.
kuma ma ya kamata a ce ku fahimci shi fa gemu lokaci ne, sa'annan kuma baiwa ne. Kada maganar mu auta ta shiga tsakanina da ke bebi, kada soyayyar mu ta rabu saboda maganar wannan mawakin. Kaga in za ka nemi gemu maza ka je ka nemi gemu. Ni dai ina mai sanar maka cewa daga yau har zuwa wani lokaci na daina soyayya da saurayin da bai da gemu. In har kana so soyayyar mu ta ci gaba, maza ka garzaya maza ka je ka nemi gemu. In kuma babu gemu, to malam da Allah kada ka ƙara zuwa kofar gidanmu daga yau. Baby dan girman Allah, dan girman kudura da kirara, dan Allah baby kin san ke kadai na rike, ba ni da wacce nake so face ke, dan Allah ke haƙuri. Wallahi ina mai sanar miki ki haƙuri, wannan maganar mawaƙin duka yaudara ce, so yake shiga tsakanina da ke. Ki duba irin dadewar da muka yi muna soyayya da ke, amma daga yin wannan waka ni ma dai laifina ne, ni ne na zo na kunna miki wannan waka har na tura miki. Gashi maganar wannan mawaƙin ta shiga cikin zuciyanki, kin ɗauke ta da gaske. Wallahi ina mai sanar miki cewa shi fa gemu lokaci ne, nan gaba kaɗan zaki gane da gemu. Ki haƙuri baby mu ci gaba da soyayyar mu. Kaga kana da gemu, baka da gemu, kada ka ƙara zuwa wajena. Iya shine maganan kawai da zan maka. Kada ka laka ma wani mawaƙi wai mu sa'auta, babu abin da ya shafi wannan mawaƙin. Shi dai yayi faɗi gaskiya ne, mu ma kuma muka ji. Kuma magana ta gaskiya, saurayi mai gemu ai ya fi ma abin alfahari ka nuna shi makawayenka. Daga yau kada ka ƙara zuwa gona in har baka da gemu. Iya maganar da zan faɗa ma kenan, sai an jima. Musa'auta wato dole ma sai mun ɗau mataki akan wannan mawaƙin. Saboda mai dalili na farko shine ya raba 'yan mata da samarinsa akan wannan waƙa tasa. Dole za mu ɗau mataki a kansa ko mi ƙararsa ma akan wannan magana. To amma ni meye ne abin yi? Me ya kamata ne domin na magance wannan matsalar tawa? Yauwa, bari na garzaya shagon wannan askin da ke can babban layi. Bari na je nima a dasa min gemu kamar yadda ake dasa ma sauran samarin da na ji labari. Na gane, bari je a dasa min yanzu. Baby to ya kika gani yanzu? Gashi nan ina da gemu ne. Gashi nan kin gani ba ma guda ɗaya ne da ni ba, gemu na har guda 2 ne ma suka fito. Ta ke gani yanzu? Baby wai daman kai ne? Wallahi ni ban ma gane ka ba. Ya haka wannan wani irin gemu ne haka? Gemun ka irin na Fir'auna ne fa. Gaskiya baby ni maganan gemun ma na haƙura, ka je ka cire wannan gemun. Na haƙura, ka zo mu ci gaba da soyayya mu, na haƙura da maganar mu sa'auta din nan. Yar uwa, abinda nake so ki kawo mini, ina so ki kawo mini shinkafa da miya mai kyau, sannan sai ki duba wato ainihin kaza dafaffiya wata ta ji wuta sosai, sai ki sako min ita a laida ita kuma daban, sai ki dora mini kirjin zabuwa a kayan ainihin kan shinkafa. Idan kin dora min wannan kirjin zabuwa, sai kuma ki karbi rufai da yagwat mai kyau ki samu a laida, sai ki kawo mini ne, so sai ki faɗa min kuɗin. Yau yar uwa, sannan sai ki taho mini da ainihin zuma mai kyau mai inganci, ita ma ki saka min ita a leda. Yau ranka ya daɗe, ga abin da ka faɗa an aiwatar maka gaba ɗaya, ga sanan an sa masu a leda. Yanzu abin da ya rage ga bil nan, sai ka duba sai ka ba mu kuɗin. Ainihin ina godiya make, sannan bari na duba bil ɗin gaba ɗaya na ga nawa ne abin da ya kama. Sannan ban duba laidai ba, ina fatan da kin samun wannan ingantaccen zuma a cikin wannan laidan da kuma ya gwadi rufai da yagwat ko? Wato ainihin yar uwa, wannan bil ɗin kwana wani na ga fakin sa kusan naira 5,000 a cikin wannan bil ɗin. Yanzu wannan kayan da na karɓa har ya kai 5,000? Ranka shi daɗe, wannan bil ɗinka ne naira 5,000 cif kuɗinka kenan, kuɗin kayan da ka faɗa mana akan makawa maka kenan. Wato ainihin na jima ban ga asalin barayi masu sai da abinci irin ku ba. Wannan iya abincin da kika saka mini da wannan abubuwan su ne kike cewa in baku naira 5,000 wasa ne? Ke yarinya, ki je ki tufo mini hajjiyar taku mai ita wannan gidan abincin, ta zo mu yi magana da ita. A'a ustazu, wallahi in na kira ma hajiyata za ka fuskanci wulakanci a wajenta.
ba ta da mutunci ko kaɗan. Mu kanmu da muke tare da ita ma tsoronta muke yi. Wato ainihin ko ita wace ce, ina so ki je ki kira min ita mu yi magana da ita. Wannan ɗan abincin da kika zuba min da kaza guda ɗaya kawai da rufe da yogurt da zuma sai ku ce mini naira 5,000 saboda ku barayi ne. Maza ki je ki gaya ma hajiya ɗin ta zo ta mu yi magana da ita tukunna. Yauwa ina kuɗin abincin da na zuba miki wadda kika kai mashi wannan ustaz ɗin da yake faɗa. Hajiya, wannan ustaz ɗin da aka zuba ma abinci ne, ya ce shi ba zai biya wannan abincin ba saboda wai abincin ya masa tsada. Na ya bani kuɗin yaƙi, ya ce wai in turo ki ku zo wai ku yi magana da shi. Shi ne na zo na gaya miki ki je ku yi magana da shi ki karɓi kuɗin. Akan me zai ce ba zai biya wannan abincin ba? Saboda me? Mu kayan abincin a kyauta muke samu ne? Wallahi ke zagayo maza ki zo ki ci gaba da dafa wannan abincin. Barin je in same shi, za a yi ta ƙare. Wallahi in yi wasa sai na sa an ɗaure shi wallahi, ko shi ɗawaye ko ɗan waye ne shi a cikin garin nan. Ashe malam ne. Malam san da zuwa. To ya gida ya aikin? Ai malam ban san kai bane ba wallahi. Yarinyar ma ba da san kai bane ba, shi yasa ta yi wannan suruta. Kai hakuri malam, kuɗin abincin da aka zuba ma gaba ɗaya da komai kar ka damu, kawai an yafe ba sai ka biya ba malam. Sannan kuma yanzu bari in je zan mata magana, za ta kawo ma abinci a leda da sauransu saboda yara. Mun gode sosai malam da ziyartar wajen abincinmu, muna godiya sosai. Hajiya, wato ina ainihin godiya. Na gode sosai da bisa wannan kyauta da kika mini, ina godiya sosai. Sannan insha Allahu idan na je ni gida a lokacin da zan gabatar da sallah, insha Allahu zan sake addu'a. Na gode sosai hajiya. Malam, ai mu ne da godiya, muna matukan godiya sosai malam. Barin je in sanar da ita akan ta zubo abincin da sauran wani kaji da muke da su a ciki duka ta kawo ma malam ga kai ma almajiri. Muna godiya sosai da ziyartar wannan waje namu. Maza ki garzaya ki je ki ɗibi wannan abincin ki kai mu malam. Ki ɗibi duk wasu kaji da suka rage a cikin wannan gidan da muke da su a yanzu a miya. Maza ki ɗiba, maza ki je ki kai masa. Ki haɗa ki ƙara masa zuman ma ki kai masa. Wallahi kin yi kwana, kin san ku waye wannan? Hajiya, gaba ɗaya abincin kika ce faɗi ba a kai masa da sauran duk wasu kaji. Ya za a yi bai ba da wancan kuɗin ba kuma hallawa ƙara masa wani abincin? Hajiya, wai dan Allah shi wannan wane ne wannan ustazin ne? Maza ki je ki abin da na ce miki, maza ki ɗiba abincin ki kai masa. Wai baki gane shi bane, ba kya ganin gemunsa da shigarsa da yanayinsa? Wannan ai kowa duniya ta san shi, ba kowa bane ba fa, shekau ne fa. Hajiya, shekau dai, shekau na Maiduguri? Wanda ya kake, ya al'amura, kwana da yawa na ta neman ka zo mu dan tattauna mai taɗi, amma shiru na rasa ka. To ya abubuwa ya mai suke faruwa a duniya? To ai labaran suna da yawa, wani irin labari kake so kenan? Duk labarin da kake da shi kawai ka bani, ina sauraron ka. Labari na farko, wani ne ya haukace a Zaria, da ya tabbatar cewa ya haukace sai ya kai kansa gidan mahaukata. Gaskiya ne ban yarda cewa mahaukaci ba ne, domin ya za a idan misali ya yarda cewa shi mahaukaci ne, ta yaya wani irin tunani ya yi tukunne ga ya dace akan cewa ya kamata a kai gidan mahaukata? To ai babu ruwana, saboda iya labarin da na sani ni shi nake baka. Oke, to ina jin ka, mu je zuwa. Labari na biyu, wani bakano ne ana bin sa bashin miliyan 10 a satin, kuma aka kore shi daga wajen aiki, sannan gidansa ya kama da gobara. Kawai sai ya kashe kansa kuma ya gudu. Alƙur'an ban ga laifinsa ba, domin ko ni ne guduwa zan yi, saboda idan na tsaya na tabbatar za a yanke mu hukuncin kisa. Labari na uku, wani bakano ne mafarki an bashi kyautar mota da kyautar naira 100,000 ya sa mai. Bayan yana cikin yin mafarkin kawai sai ya farka ya ga an ɗauke mota, an ɗauke ɗan mukulli gaba ɗaya. Kawai sai ya koma baccinsa, yana koma baccinsa kenan ba jimawa sai ya mafarki cewa gashi ne yana banɗaki. Yana cikin banɗaki yana fitsari, yana farkawa kawai sai ji jagab ya ji gaba ɗaya da fitsari. Kai gaskiya ina ga dai kafin ya farka a baccin ne aka zo aka ɗauke mota da ɗan mukulli da kuɗin. To ni dai babu ruwana, iya labarin da na sani ni shi nake baka.
Yau labari na 4, wani ɗan Kano ne yake da budurwa a Kaduna. To tana ta masa gori akan cewa ya ƙi ya zo ya gaida iyayenta. Kawai wataran sai ya shirya ya kama hanya ya tafi Kaduna domin ya je gaida iyayen nata. To bayan ya gaida iyayen nata ne sai ta kawo masa abinci. Yana buɗe abincin kenan kawai sai ya ga fate da ludayi a cikin kwano. To shine sai yake tambaye ta yake cewa to ina siga? Shine take ce masa sai dai kawai a kawo maka gishiri da magi ka ƙara. Tab Ijan, wallahi da a ce ni ne saurayin sai na buga mata wani, sannan gargaɗe ta akan cewa muddin ta zo gidana kada ta sake ta min irin wannan abin. Yawwa labari na 5 ya faru ne shi kuma a kaina. Kwanaki ina gaya maka cewa ina so zan sayi memory 8 gig, sai na garzaya kasuwan waya na je na siyo memory 8 gig. Bayan na siyo memory ne na zo ni gida kenan ba jimawa sai memory ya faɗi a tsakar gidanmu. Yana faɗuwa aiko sai kaza ta zo wuf ta ɗauke shi kawai sai ta haɗe memory. Bayan ta haɗe memory ne kenan ke da wuya, bayan na zo na zauna kawai sai muka ji kaza tana waƙan DJ AB. Kutumar uba, amma gaskiya na yadda cewa lallai kai shahararre ne. Kai to amma dai Wendy, ni ma barin baka labari na guda ɗaya. Lokacin ina matashi jikina da ƙarfi, mun je mu ce na lodin goruba. Bayan an gama mana lodi mun kamo hanya kenan, kawai sai motar mu ta san matsala. Muka yi motar nan ta tashi ta ƙi. Kawai da raina ya ɓaci, sai na mai gida na magana akan ya ɗaura min igiya a kunkumina. Nake gaya ma Wendy tun daga China na jawo wannan mota har cikin garin Kano da lodin goruba. Kai, tab, tun daga China ka jawo mota ka taho nan Najeriya da mota a kunkuminka. To wannan labarin na ban taɓa jin ƙarya irin ta ba. Kai ƙaniyanka na ce. Kai labari 5 ka zo ka bani, ban ƙaryata ko guda ɗaya a ciki ba. Sai ni da na baka labarin da ya faru a kaina, shine za ka ƙaryata kai tsaye. Yar uwa, abin da nake so ki kawo mini, ina so ki kawo mini shinkafa da miya mai kyau, sannan sai ki duba wato ainihin kaza dafaffiya wata ta ji wuta sosai, sai ki sako min ita a laida ita kuma daban, sai ki ɗora mini kirjin zabuwa a kayan ainihin kan shinkafa. Idan kin ɗora min wannan kirjin zabuwa, sai kuma ki karɓi rufai da yagwat mai kyau ki samu a laida, sai ki kawo mini ya so sai ki faɗa min kuɗin. Yau yar uwa, sannan sai ki taho mini da ainihin zuma mai kyau mai inganci, ita ma ki saka min ita a leda. Yau ranka ya daɗe, ga abin da ka faɗa an aiwatar maka gaba ɗaya ga sanan an sa masu a leda. Yanzu abin da ya rage ga bil nan sai ka duba sai ka ba mu kuɗin. Ainihin ina godiya make, sannan bari na duba bil ɗin gaba ɗaya na ga nawa ne abin da ya kama. Sannan ban duba laidai ba, ina fatan da kin samun wannan ingantaccen zuma a cikin wannan laidan da kuma yagwat rufai da yagwat ko? Wato ainihin yar uwa, wannan bil ɗin kwana wani na ga fakin sa kusan naira 5,000 a cikin wannan bil ɗin. Yanzu wannan kayan da na karɓa har ya kai 5,000? Ranka shi daɗe, wannan bil ɗinka ne naira 5,000 cif kuɗinka kenan, kuɗin kayan da ka faɗa mana akan makawa maka kenan. Wato ainihin na jima ban ga asalin barayi masu sai da abinci irin ku ba. Wannan iya abincin da kika saka mini da wannan abubuwan su ne kike cewa in baku naira 5,000 wasa ne? Ke yarinya, ki je ki tuho mini hajiyar taku mai ita wannan gidan abincin ta zo mu yi magana da ita. A'a ustazu, wallahi in na kira ma hajiyata za ka fuskanci wulakanci a wajenta, ba ta da mutunci ko kaɗan. Mu kanmu da muke tare da ita ma tsoronta muke yi. Wato ainihin ko ita wace ce, ina so ki je ki kira min ita mu yi magana da ita. Wannan dan abincin da kika zuba min da kaza guda ɗaya kawai da rufai da yagwat da zuma, sai ku ce mini naira 5,000 saboda ku barayi ne. Maza ki je ki gaya ma hajiya ɗin ta zo ta mu yi magana da ita tukunna. Yawa, ina kuɗin abincin da na zuba miki wadda kika kai mashi wannan ustaz ɗin da yake faɗa. Hajiya, wannan ustaz ɗin da aka zuba ma abinci ne, ya ce shi ba zai biya wannan abincin ba saboda wai abincin ya masa tsada. Na ya bani kuɗin yaƙi, ya ce wai in turo ki ku zo wai ku yi magana da shi. Shi ne na zo na gaya miki ki je ku yi magana da shi ki karɓi kuɗin.
akan me zai ce ba zai biya wannan abincin ba? Saboda me, mu kayan abincin a kyauta muke samu ne? Wallahi ke zagayo maza ki zo ki ci gaba da dafa wannan abincin. Bari in je in same shi, za a yi ta ƙare. Wallahi in yi wasa sai na sa an ɗaure shi wallahi, ko shi ɗawaye ko ɗan waye ne shi a cikin garin nan. Ashe malam ne. Malam san da zuwa. To ya gida ya aikin? Ai malam ban san kai bane ba wallahi. Yarinyar ma bata san kai bane ba, shi yasa ta yi wannan suruta. Kai hakuri malam, kuɗin abincin da aka zuba ma gaba ɗaya da komai. Kar ka damu, kawai an yafe, ba sai ka biya ba malam. Sannan kuma yanzu bari in je zan mata magana, za ta kawo ma abinci a leda da sauransu saboda yara. Mun gode sosai malam da ziyartar wajen abincinmu, muna godiya sosai. Hajiya wato ina ainihin godiya. Na gode sosai da bisa wannan kyauta da kika mini. Ina godiya sosai. Sannan insha Allahu idan na je ni gida a lokacin da zan gabatar da sallah, insha Allahu zan sake addu'a. Na gode sosai hajiya. A'a malam, ai mu ne da godiya. Muna matukan godiya sosai malam. Bari je in sanar da ita akan ta zubo abincin da sauran wani kaji da muke da su a ciki duka ta kawo ma malam ka kai ma almajiri. Muna godiya sosai da ziyartar wannan waje namu. Maza ki garzaya ki je ki ɗibi wannan abincin ki kai ma malam. Ki ɗibi duk wasu kaji da suka rage a cikin wannan gidan da muke da su a yanzu a miya. Maza ki ɗiba, maza ki je ki kai masa. Ki haɗa ki ƙara masa zuman ma ki kai masa. Wallahi kin yi kwana. Kin san ku waye wannan? Hajiya gaba ɗaya abincin kika ce faɗi ba a kai masa da sauran duk wasu kaji. Ya za a yi bai ba da wancan kuɗin ba kuma hallawa ƙara masa wani abincin? Hajiya wai dan Allah shi wannan wane ne wannan ustazin ne? Maza ki je ki abin da na ce miki. Maza ki ɗiba abincin ki kai masa. Wai baki gane shi bane, ba kya ganin gemunsa da shigarsa da yanayinsa? Wannan ai kowa duniya ta san shi. Ba kowa bane ba fa, shekau ne fa. Hajiya shekau dai. Shekau na Maiduguri? Wanda ya kake? Ya al'amura? Kwana da yawa na ta neman ka zo mu dan tattauna mai taɗi, amma shiru na rasa ka. To ya abubuwa ya mai suke faruwa a duniya? To ai labaran suna da yawa. Wani irin labari kake so kenan? Duk labarin da kake da shi kawai ka bani, ina sauraron ka. Labari na farko, wani ne ya haukace a Zaria. Da ya tabbatar cewa ya haukace sai ya kai kansa gidan mahaukata. Gaskiya ne ban yarda cewa mahaukaci bane, domin ya za idan misali ya yarda cewa shi mahaukaci ne, ta yaya wani irin tunani ya yi tukunne ga ya dace akan cewa ya kamata a kai gidan mahaukata? To ai ni babu ruwana, saboda iya labarin da na sani ni shi nake baka. Oke to ina jin ka, mu je zuwa. Labari na biyu, wani bakano ne ana bin sa bashin miliyan 10 a satin, kuma aka kore shi daga wajen aiki, sannan gidansa ya kama da gobara. Kawai sai ya kashe kansa kuma ya gudu. Alƙur'an ban ga laifinsa ba, domin ko ni ne guduwa zan yi, saboda idan na tsaya na tabbatar za a yanke mu hukuncin kisa. Labari na uku, wani bakano ne mafarki an bashi kyautar mota da kyautar naira 100,000 ya samai. Bayan yana cikin yin mafarkin kawai sai ya farka ya ga an ɗauke mota, an ɗauke ɗan mukulli gaba ɗaya. Kawai sai ya koma baccinsa. Yana koma baccinsa kenan ba jimawa sai mafarki cewa gashi ne yana banɗaki. Yana cikin banɗaki yana fitsari. Yana farkawa kawai sai ji jagab ya jige gaba ɗaya da fitsari. Kai gaskiya ina ga dai kafin ya farka a baccin ne aka zo aka ɗauke mota da ɗan mukulli da kuɗin. To ni dai babu ruwana, iya labarin da na sani ni shi nake baka. Yau labari na 4, wani ɗan Kano ne yake da budurwa a Kaduna. To tana ta masa gori akan cewa ya ƙi zo ya gaida iyayenta. Kawai wataran sai ya shirya ya kama hanya ya tafi Kaduna domin ya je gaida iyayen nata. To bayan ya gaida iyayen nata ne sai ta kawo masa abinci. Yana buɗe abincin kenan kawai sai ya ga fate da ludayi a cikin kwano. To shine sai yake tambaye ta, yake cewa to ina siga? Shine take ce masa sai dai kawai a kawo maka gishiri da magi ka ƙara. Tabɗi jan, wallahi da a ce ni ne saurayin sai na buga mata wani, sannan gargaɗe ta akan cewa muddin ta zo gidana kada ta sake ta min irin wannan abin. Yawwa, labari na 5 ya faru ne shi kuma a kaina. Kwanaki ina gaya maka cewa ina so zan sayi memory 8 gig, sai na garzaya kasuwan waya na je na siyo memory 8 gig.
Bayan na siyo memory ne na zo ni gida kenan ba jimawa sai memory ya faɗi a tsakar gidanmu. Yana faɗuwa aiko sai kaza ta zo wuf ta ɗauke shi kawai sai ta haɗe memory. Bayan ta haɗe memory ne kenan ke da wuya bayan na zo na zauna kawai sai muka ji kaza tana waƙan DJ AB. Kutumar uba, amma gaskiya na yadda cewa lallai kan shahararre ne. Kai to amma dai Wendy, ni ma barin baka labari na guda ɗaya. Lokacin ina matashi jikina da ƙarfi, mun je mu ce na lodin goruba. Bayan an gama mana lodi mun kamo hanya kenan, kawai sai motar mu ta san matsala. Muka yi motar nan ta tashi ta ƙi. Kawai da raina ya ɓaci, sai na mai gida na magana akan ya ɗaura min igiya a kunkumina. Nake gaya ma Wendy tun daga China na jawo wannan mota har cikin garin Kano da lodin goruba. Kai, tab, tun daga China ka jawo mota ka taho nan Najeriya da mota a kunkuminka. To wannan labarin na ban taɓa jin ƙarya irin ta ba. Kai ƙaniyanka na ce. Kai labari 5 ka zo ka bani, ban ƙaryata ko guda ɗaya a ciki ba. Sai ni da na baka labarin da ya faru a kaina, shine za ka ƙaryata kai tsaye. Ka zo neman aiki ne ko kuma turo ka akai kawai ka tsaya kana kallo na? A'a, an ka hira ne. Neman izini nake daga wajen ka saboda kada saba ka'idan yadda kuke. So nake ka ba dama sai na zauna. Kai ne fa ba da lokaci. Mun zaka yi kokari ka zauna na ma duk tambayar da nake so na ma. Yawa, an kira ni ina matuƙar godiya da ba dama da kai na zauna. Kaga da farko mene sunan ka tukunna? Suna na Burataudu. To malam Burataudu, mene kwarewar ka me kuma matakin karatun ka? Na da matakin karatu na digirin da girgir. Na yi karatu na a jami'ar ABU Jigawa. A'a, Jigawa fa, Jigawa kace fa. ABU Jigawa kuma? Kai, kalau ka kake? ABU Jigawa ne. Na yi digirin da girgir ɗina a ABU Jigawa. A'a, to fa. ABU Jigawa. Amma Allah ya kai sau nawa ka nemi aiki tun bayan gama karatunka a ABU Jigawa din? Na nemi aiki ya kai sau 14 zuwa 15 dai a rayuwata. Amma har yanzu dai ban dace da samun aiki ingantacce mai kyau ba. To ka samu aiki. Na gode ya labai. Ce na ce ka kaddara ka samu aikin. A rana ta farko ka zo ofishi, kana zuwa ofishinka sai ka ga ofis ya kama da wuta. Ya za ka yi? Gobara a ranar farko kuma? Yalla bai ya haka? Ka rufe baki, ofishi ya kama da wuta. Yaya za ka yi? Yalla bai, ai akwai waya a ofishi. Sai ne kokarin yana kira hukuma ya kwana su zo su kashe wuta. Kamar su zo kuma ni sai ne kokarin kashe wuta. Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yaya za ka yi? Yalla bai, sai ya ɗauki wayar a hannuna. Sai ne kokarin yana kira yan kwana. Kafin nan sai ne kokarin kashe wuta. Wayan ai babu kati, sannan kuma batirin waya ba ya yi shutdown. Yawan ya laɓe zai shiga cikin ofis sai ya nawa irin wannan jimbo dikin da koda ta ɓaci, sai ya ɗauko ya hiya ciki sai ya san kaba wutar kafin su zo. Botikin ya fashe kuma ma babu yashi. Yaya za ka yi? Kai, to yaya zan yi kenan tun da babu so? Yawa ya laɓe sai na yi ƙoƙari ai akwai banɗaki. Yawa sai na shiga banɗakin. Ya so ya ɗibi ruwa a cikin banɗakin a botike sai ya zo san kaba wutar. Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba. Babu ruwa. Yaya za ka yi? Yawa ya laɓe mahaya sai hau mahaya. Ban biya kamfanin wuta ba. Babu wuta, an yanke wuta. To yaya za ka yi? Ya laɓe sai na goma takalkalu.
na daka na yi ƙasa sai ne samu ma'aikatan ofishina sai na faɗa masa akan cewa zai kira 'yan kwana-kwana kafin na ne sai ne ƙoƙari da na kashe wuta. Ba zai yi ba domin ma'aikacin ofishin kurma ne sannan baya gani idan dare yayi. Yaya za ka yi? An kashe daɗe na haƙura da aikin gaba ɗaya kuma wa haƙoƙinsa. Wannan aiki ka ce ba zai ba na haƙura ma gaba ɗaya da neman aikin.